sanadi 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 la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah Muhammadur Rasulullah Nabi dangata sanadin komai ɗaya ne annabi dangata sanadin komai ɗaya ne annabi dangata farko zan sanya makaki na sarkin da ya kaki da rana Allah ka haska karshe na da yabo ga masoyina annabi dangata sanadin komai ɗaya ne annabi dangata Allah yi salatinka a furin sani da masoyinka ari da sahabu ciki danka auliya a cikin begen asali na littata sanadin komai ɗaya ne annabi dangata na sashi Ahmadu Tijjani in ya si gausin zamani na sa shagaru na rashin tsani nawa shi yau dai ya dube ni ka zama mafita sanadin komai ɗaya ne annabi dangata asali tun ba asali ɗaya ne tun ba kowa komai shi ne Allah waƙiƙar annabi ne komai waƙiƙar annabi ne ya zama mafita sanadin komai ɗaya ne annabi dangata daga Allah annabi dai ya fita in ba mafita sai mai mafita a cikin Allah dai ne mafita dai ne ya fito a cikin desi ya zama mafita sanadin komai ɗaya ne annabi dangata haske ɗaya Allah ya yi wa a gare shi ya zama mai godewa in babu wani mai godewa shi ɗaya ne mai godewa tun ba mafita sanadin komai ɗaya ne annabi dangata shi ne Ahmad ba Allahu mai godewa kun Allahu kowa duka koman Allahu yayo asali ko daɗe Ahmad mafita sanadin komai ɗaya ne annabi dangata motsi ɗaya ne yin motsawa tun ba wani rai mai motsawa ruhi ɗaya ne mai godewa ruhin ya zamo haske ɗaya shi ɗaya ne mafita sanadin komai ɗaya ne annabi dangata hasken amashi shi ɗaya ne koman Allah daga shi ɗaya ne farawa karewa shi ne komai ya zo a cikin hasken annabi dangata sanadin komai ɗaya ne annabi dangata shi ne ainihin hasken Allah kutubai matara hasken Allah shi suna sufofin Allah shi biri shi goyon Allah annabi dangata sanadin komai ɗaya ne annabi dangata Allah ya kage halittinsa a cikin haske na masoyinsa ne ya zama hudu yau gasa sannan na hudun ya zama hudu sau ɗaya ce mafita sanadin komai ɗaya ne annabi dangata ne kalamin kudurar Allah ne Allahn kudurar Allah ne arshi fadar Allah sannan na hudun ya zama hudu sau ɗaya ce mafita sanadin komai ɗaya ne annabi dangata da hudun kuma ɗauka al'arshi kursi ya kujerar girman shi malaku sun zo daga hasken shi sannan na hudun ya zama hudu sau ɗaya ce mafita sanadin komai ɗaya ne annabi dangata a cikin sa ilahu ya kaki sama da ƙasa dube su akwai girma
nema, sannan na hudun ya zama hudu sau da ya ce mafita. Sanadi sanadin komai daidai annabi dangata. Hasken na ganin mu dai shi ne, hasken zuciyar su shi daidai, hasken tauhidi shi daidai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sanadi sanadin komai daidai annabi dangata. Allah yi komai domin shi, yayo kyautar komai kunshi, yi komai ba komai kunshi, komai yayi daidai ne kun Allah dangata. Sanadi sanadin komai daidai annabi dangata. Bayan komai ya zo daga shi, Allah ya zo a tajallin shi, ya zo don tsabtace ainihin shi. Amin na sama ko Muhammad ne ya zabo a ƙasa. Sanadi sanadin komai daidai annabi dangata. Bayan an biya sun aikin su, sai shuɗe zamanin su, aikin suka kabiya tare su, ya zamo katibi shi ne fatayi Ahmad dangata. Sanadi sanadin komai daidai annabi dangata. Ya kira aka daita ilahiya, ya zamo tushen islamiyya, dan kai ya dukannin mai gariya, domin gina addinin Allah da ya mai bauta. Sanadi sanadin komai daidai annabi dangata. A ganin yayi yaƙi domin kuma gode ainihin mutane su fahari sunan mu, a cikin Allah ɗaya wanda muke yi wa bauta. Sanadi sanadin komai daidai annabi dangata. Yamma na wurin zan sa aya, amma dina babar shin gadiya, na gun muku da duk da murya, na gode wa Allah ne zan domin mafita. Sanadi sanadin komai daidai annabi dangata. Sanadi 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 sanadi. La ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah, Muhammadur Rasulullah annabi dangata. Sanadi sanadin komai daidai annabi dangata. Sanadi sanadin